Allah sarkin maza har mata, shi yayi dare yayi rana ciki muke yin bita, yayo fure yan mata cikin su ne na ganta, mai hankali sosai tafi dukkanin yan mata. Zan so ku saurara dan na ba ku labarina, ni na kasance gareji ne wajen nemana, na yau da gobe in zan yi duka al'amurana, a can zan fafata dan na sami 'yan canjina. Kullum mu gyara mota har wil balansin duba, har ma alignment duk za mu yi shi in kun duba, wanki na mashin karama ta mota har ma da babba, har kana so ko gobe za na ba kamara ba. Wataran kasam na taso zan wanke motar uga, na durkusa kasa wanki nake na motar uga, sanaji an taba bayana da zammar waiga, ashe uga ne ke mun batu akan wata mota. Kwasan ina juya wani ido hudu da gembiya, ga ido ga gashi chocolate kala ya India, ga tsayi ga koshi kamar ya 'yar Saudiya, tsaya na baka labari muje ba zan boye ba. Naje na ce ranki da mene kike da bukata, ta ce da ni ga mota ta kalli na bata ta, wanki nake so dan ni ina yawan san tsafta, na ce na ranki daɗe a yanzu zan fafata. Nan ta samu guri ni ko gani kan aikina, jim kaɗan na ƙare dukannin aikina, na ce da ita na ƙare ta zo ta ban aikina, amma kafin nan zan so da ke mu ɗan tattauna. Ta ce da ni shi kenan ina jira a takaice, amma ina sauri don ko baba ya mini kirce, na ce da ita suna zaki ban kawai a takaice, ta ce ba komai Hanifa ne sunana. Na ce Hanifa da ganin kin tafi da galibina, da na kasance da ganin ki har na saki a raina, a yanzu haka sanki yana ta karuwa a jikina, yake ka bani sanki cikin maza na zama dan auta. Amma kiyo haƙuri na yi tsaurin ido a gare ki, da na kasance ni ba kala bane a gare ki, uzuri zaki min so ya sa na tarki, na furta kalmar so Allah sa na yau dacewa. Ta ce da ni ba komai mai san ka kai maka so shi, ina na'am da kalaman ka don ka ban da kamar shi, ina ta murnar samun ka don ka ga kamata shi, Allah ya sa albarka ciki ni ma ina san ka. Na godiya gun Allah na ce ta bar nan bata, muka yi musayan nan ba ta bani adireshin ta, kullum ina bisa hanyar gidan siya mai tsafta, wata ran ta ce mina abban tana bidar mu tattauna. Washe gari na yi wanka na fesa turare babba, na je gidansu domin bidar na gana da baba, sarauniya ta min iso ta ce ga baba, na durƙusa na gaishe shi baba ya 'yan yara. Ya tambaye ni menene ainihin sanata, na ce da shi baba gareji can nake sanata, a can na haɗu da Hanifa na samu soyayyarta, ya ce da ni ba komai ta bani labarinka. Ya ce da ni ban sunanka dan na san sirkina, na ce da shi Yusuf Shaibu dan Zaki sunana, ga inkiyata ta maboshi ma ana ta kirana, gari na dan Zaki baba shi garin alina. Ya ce na'am na gane ni nan ina aiki ne a can Faransa, kuma ne a can kamar MD ne,
dama suna son karin ma'aikata ka gane shine nace ta kirawo ka dan mu dan tattauna. Amma kafin nan a karatu ina ka tsaya ne, shin ka yi diploma ko ka kai NCE ne? Da su Faransa kwalin kashi suke buri ne, sanar su baka aiki ne ko firamare bamba. Kace da shi baba ko firamare ne bamba, amma fa na yi ta allo na wuce izu 3 baba, kuma har a yanzu karatun nake ba don dena ba, amma karatun boko ban yi shi ba fasan baba. Nan ya fuskance ni da ban yi wata boko ba, ya ce da ni ba komai ba za ka je Faransa ba. Nan naga amfanin karatu ne kuma bamba, amma fa duk da haka bai raba ni da Hanifa ba. Haka na haƙura don Faransa ta tsere min, na je na sai yadi ogara ya ni ya ɗinka min, na ce sukul zan koma don duniya yau taimun, tutsu na jaki a rashin karatu don kuwa bamba. Shawara ga aboki mu tashi don mu nema ilimin addini har ma da boko mu nema, har ma sana'a kar mu zauna banza ita ma mu nema, kuma yi kankanta sana'a rike alazi da fama.